sulbi ta yi kyau filista. Sai na tambaye su sumuntin da suka yi filista. Suka ce sumunti mai karko shi ne sumuntin gidan buwa. Baba sai sumunti mai gini amma ka sai sumuntin gidan buwa. Masu sobulan su ya karko to kusa sumunti. Masu kwangilar aikin hanya to kusa sumunti. Yan kasuwa ma sun dage da sayan sumunti. Ana buƙatar kyan aiki to a sa sumuntin gidan buwa. Baba sai sumunti mai gini amma ka sai sumuntin gidan buwa. Nasarar sumuntin ta farko mun bi shawarin ku. Mun yi sumuntin mai karko kan ya zo gare ku. Don muna buƙatar alfahari da yabo gare ku. So muke sumunti ku ce muna ba kamar sumuntin gidan buwa. Baba sai sumunti mai gini amma ka sai sumuntin gidan buwa. Mu a kamfanin mu ma'aikatan mu kokari gare su. Ko ka zo ka duba kai kanka za ka so yaban su. Daga manajoji har ofisa duka mun yabe su. Bangaren direba sun dage masu kai sumuntin gidan buwa. Baba sai sumunti mai gini amma ka sai sumuntin gidan buwa. Bello mun ji darakto ne mai rikon amana. Ya kula da haƙƙi na kamfani a bisa amana. Akan mafulawa sumunti Bello na amana. Cigaban sumuntin gidan buwa Bello mun ji ne mu je zuwa. Baba sai sumunti mai gini amma ka sai sumuntin gidan buwa. Bello mun ji darakto ne kokari gare shi. Bangare na AGO manaja hashin mun yabe shi. Ya rike amana har kamfani mun ji sun yabe shi. Bangaren amanar AGO to mu gaida hashin gidan buwa. Baba sai sumunti mai gini amma ka sai sumuntin gidan buwa. Duk security mu gidan buwa yanzu zan faɗe shi. Bello aka san shi mai gaskiya kun ji lakabin shi. Bangaren tsaron mu na kamfani Bello na da kishi. Bello ya yi aiki ya kare martabar sumuntin gidan buwa. Baba sai sumunti mai gini amma ka sai sumuntin gidan buwa. Yan kasuwar mu sun duba sun ga kyan sumuntin. Masu kara jari sun kara da sayan sumuntin. Birnika da ƙauye in ka je za ka ga sumuntin. Ka tsaya ka duba kyan aiki za ka sai sumuntin gidan buwa. Baba sai sumunti mai gini amma ka sai sumuntin gidan buwa. Masu san sumuntin gidan buwa ga mun nan gare ku. Mun fito da tsari mai sauki don ya zo gare ku. Za mu ba da mota don kaya ya iso gare ku. Ba mu san fushin ku ko soma masu san sumuntin gidan buwa. Baba sai sumunti mai gini amma ka sai sumuntin gidan buwa. Bello mun ji darakto ne da yana da kishi. Ni Rabilu Musa Ajamagana da kwana ya beshi. Bello ya yi aiki turawa suka so su gan shi. Suka zo ƙasar nan haka banan da yake sumuntin gidan buwa. Baba sai sumunti mai gini amma ka sai sumuntin gidan buwa. Ya fito a ofis turawa suka tambaye sa. Suka ce a aikin gidan buwa waye kai kamar sa. Bello mai gidan mu nan take sai ya ba su amsa. Sai ya ce su duba a kamfanin za su gane waye gidan buwa. Baba sai sumunti mai gini amma ka sai sumuntin gidan buwa. Ciyaman direbobi shi ma ya ba da tallafin shi. Oga Aliyu a Febuwa gasu a gare shi. Alhaji Abdullahi fiye wata da tallafin shi. Muhammadu babba mai riguri yana cikin direban gidan buwa. Baba sai sumunti mai gini amma ka sai sumuntin gidan buwa. Ibrahim Boko ma ya ba da tallafin shi. Alakos shi ma ya zo ya ba da tallafin shi. Jamilu Fatakwal GM ne ya ba da tallafin shi. Zakir Kajagiwa shi ma ya ba da tallafin shi gidan buwa. Baba sai sumunti mai gini amma ka sai sumuntin gidan buwa. Muhammadu Saifullahi ya ba da tallafin shi. Sunusu Abebuwa shi ma ya ba da tallafin shi. Ina Kabiru Bucci shi ma ya ba da tallafin shi. Bello mun jibir shi ne oga a bangaren sumuntin gidan buwa. Baba sai sumunti mai gini amma ka sai sumuntin gidan buwa. Ina Kabiru ma shi ma ya ba da tallafin shi. Abdullahi biyo ta ya kara tallafin shi. Sai girka jagiwa ma ya ba da tallafin shi. Bello mun jibir kai ne sanadin ci gaban sumuntin gidan buwa. Baba sai sumunti mai gini amma ka sai sumuntin gidan buwa. Abdulmalik Baba shi ma ya ba da tallafin shi. Mugarin Murtala Ado shi ma ya ba da tallafin shi. Tebir manaja ma ya ba da tallafin sa. Ni Rabilu Musa Ajamagana ni na zo da waka.
wakar gidan buwa